malam ban canji na da Allah. Ban canji da Allah. Sauri nake. A to fa babu canji fa. Zan baka 50 zan baka 50. Ko dai za ku ban min ne. Kai? Kutuma kan bombon fura uban nan. Kai ni zaka ce ma ban maka naira 50? Ka san yanda naira 50 yake wahala a garin Kaduna kuwa? Kai wallahi tallahi ta kan 50 dan nan ban tube mun da kuma shege nake kai. Allah ban canji na Allah ya tube mu ta ku. Gashi ku je ku raba. Ka je ka dau naira 50 sai ku je ku samu canji ka ba ta. Ka samu makanka lafiya kawai nake gaya maka to ya. To ke yanzu kawo 60 ki dawo 40. Ide smoke ibo. Ka shawo mu kai dalla malam ban canji na za ka raina mu haka cikin baka kai. To wannan na lura ba mutunci za ta yi ba mu je wallahi mu nema canji tunda ke ma ba yafewa za ki ganda ake akuya. Ce dai mu je dai ke ma. Kina wani bin mutane a baya. Ka dalla malam sami canjin ka bani kana ta wani jana cikin rana kai. Allah san ba canji da Allah. Ba canji to ke kin ji ba canji fa ki hakuri mana. Kai in ba kwaran kusa yau sai dai a yaga garin nan da gani kai duk mai kwanan koko ba Allah ya ga dari wallahi ba za a yaga dari ba mu je mu nema canji mu dai mu ce dai mu je dai Allah ya mu shauki gaba wallahi kai kariya kai awa ga shago nan baka je ka nutso mana shiga wa da Allah ina wuri yawa da Allah canjin 100 muke nema da Allah samu sallama wannan da Allah ba canji haba madan dan Allah sai maka mana ke ma ina fara rabu da wannan kayin mana haba gani daga ni sai 1000 ba ce. To ke ga boss nan ki sai boss na 50. Sai boss. To kai ka siya mana. Ban jin yunwa. To ƙwaron kusa yau sai ka ban 50 ɗina. In ba haka ba Allah ya tsine mu. To ina canji. Duk inda za a je a samo shi yau sai an samo shi. Na fiki bala'i. Wallahi na fiki. Kai ka je ka tambaye suna na a ƙasan gadas ka je wane ne ni. Mayya. Mayu dai. Ga wani can ran je tambaye shi. Sai mu je dai kaman yaya mu je ka je damun ba kai ka saba tambayan ba abba ki ga magana ba an gaya maka me zaka yi in na gaya maka zaka da kai ne ko yaya sai dai in ba nemo canjin nan ba amma 30 zan baki yau in ba sai ka kai akwai sake yas ana an sanyi sabi a kasan nan bura uba da moka ma ta gagaru bawa ma sai dai ƙaryar kawai yawa mai gida na haka yi ne barka da rana da Allah taimaka min da canjin 100 da Allah samu da Allah sallama wancan kai Allah kawo canji za a baka ko 50 da Allah moka bi fa kenan fa a ni ba moka zan siya ba canji zaka bani canji kake so 50 to shikenan to za ka tsaya ka ɗarin ne ko a baka ɗaras ha ba mai gida a bar ɗaras din a rike ɗarin okay a bar ɗaras din a rike ɗarin mai gida to amma mai gida kana ji akwai matsala ne fa mai gida ba nan ba kan naira 100 ce matsala za ta zo ai ba mai gida komai a hankali wallahi za a ban ma ɗarin wallahi amma dai ka bar ɗaras din okay matsalan dai wancan da kake gani to ba matsala a rike ɗaras kai ware to so wannan mayya to na bari oga na bari kai malam dalla ka zo ka bani canji na mana yare wai ka shanya na a rana ko an gaya maka ni masara ne zaka bani a cikin rana ne yare wai ani wannan wutan a gwaran wannan wutan to bari da biyo ka